To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewar ku a daidai wannan lokacin. To bidiyon mu ne insha Allah zan nuna muku yadda za ku iya download da application din nan na Adobe na editing. Mai matukar amfani insha Allah za ku ga yadda ake yin download din shi insha Allah. To linkin shi ku tarbe shi a description insha Allah za ku gan shi. Saboda haka wurin na shiga na nuna muku shi. Yau kuma shine wannan. A wannan fuskar za ka gan shi kuma za ka fashe shi ne bayan ka yi right-click sai ka taɓa nan wajen zai baka wannan fuska. To wani da shi na yi komi da komi na ci muku zan ajiye muku link a description ko comment na farko za ku gan shi. Wannan ka tabbatar da network ɗin sha aiki ka hau da network kan kwamfutar ka. To kun ga babu wannan fuska yanzu sai mu jira shi nan wajen muke buƙatar ya kai. To kun ga ya kai 54 ma. Yau kun ga ya gama installing. Yanzu shi ne za ka taɓa nan wajen shi sai ka dawo cikin application za ka dawo kan screen ka sa kan shi ana. To da Allah idan wannan ne sabon zan kawo wannan channel kana yadda muna mana subscribe sannan kuma ka danna mana karkar sanarwa. Yanzu bari mu shiga ciki don mu nuna muku yadda yake. Yau kun ga wannan ita ce fuska shi haka zai nuna ma bayan ka sauke shi. Yau kun ga ya buɗe wani screen. Wannan wajen kana iya rubuta abin da kake bukata nan dan editing na za ka yi dan ne za ka yi rubuta to kun ga haka asalin fuskar shi take da editing insha Allah. Kuri shi ba mu da lokaci ba za mu cikakken bayani akai ba amma dai na san kun da kowa da kowa ya gane da lamarin yake. Da Allah idan wani mai samu zan karin da a wannan channel kan nan subscribe sannan kuma idan wa akwai wani application da ya wai cike maka wai installing ko download za ku iya yin bayani a ƙasan comment insha Allah za mu kawo muku wasu application da dama wanda su irin makamantar waɗanda wannan application ma idan kuna buƙatar wani karin bayani a kai